Yawwa. Matashi. Kawon ko gara kenan. Gara dai zai wanke mu yau. Akwai ƙura fa. Ƙura? Wace irin ƙura kuma? Wannan ƙuran mai yaji ce. Ko in ce ma mai tiyagas wallahi. To fa. Ka san wancan? Ka gane ni? Maƙaryaci mayaudari. No, aini ina gaban ma taɓa ganin ki ba. Ai na san ba za ka taɓa gane ni ba. Amma ka tuna dukiyata da take hannunka? Karki damu. Zan je da wayar taki. An jima zan zo miki da wata. Ita dai kike so ko? Gaskiya ita nake so. Ka san ce ita ce Latis. Wallahi idan na samu wannan aini ka gama mun komai ma. Wannan ai ba wani abu bane a wurina. Muka yi ma wasu ma banza can balanta na ke special ce a wurina. Zan sa dila na bai kawo min wayoyi kawai kawo min sai in kawo miki. Na gode sosai. Wannan ba wani abin damuwa bane. Yanzu zuwa za mu kawai sai in sauke ki ya so kafin in zo miki kuma da wayar ko? Yanzu ka gane ni ko sai na tara maka mutane? Matashi, aiki fa ya riga ya buɗe, komai fa ya wargaje fa. Kawai ka ajiye wani zancen maganan ƙarya ka ɗauko wayar yarinyar nan ka bata. Ko ba ita ce wayar da kace baka da kuɗin gyara ta ba. Ki fuska kawai ba wani abu da ya rage kawai wani kauce kawai da wani wayo kawai ya ƙare. Shiga ka ɗauko mata wayanta kawai idan tana nan. Ina zuwa. Ina ba inda za ka je kafa ta kafarka. Ai yanzu na gane ko makaryata ne ai. Kin ga wannan gayan fa ba fa cinye miki wayar ke ba. Waya kika bashi yana so ya gyara miki bai da kuɗi. Ya zo ya same ni ya mun magana ya ce yana so ya gyara wa wata yarinya wannan wayar. Yana so ya burge ta amma ba shi da kuɗi. Ya ajiye wayar ne don ya nemo kuɗi ya je ya gyara ya kawo miki. Ba wai ya cinye wayar ta bane, wayar ki bane ki ya haƙuri ya je ya ɗauko miki wayanki ba shikenan ba. Ai ga kofar gidan nan ta ina zai fita. Kai duniya, an dai ji kunya, da Allah daina ƙarya, shi dai ƙarya dai ba abin yi ba ne. Ke ma kuma ki daina kwaɗayi ba, don kwaɗayi ai shi ya jawo waya ki ta shiga hannun. Shi kuma ka daina ɓata harka ba? Wani irin ɓata harka? Ni ma fa da ni fa wannan harkar ta ɓare fa. Inda na san ta san labarin kama ko da wasa zan kawo sunanka ne ko in saka lambar kama a cikin wayarta. Yanzu rabuwa da yarinyar nan ne ban ci komai ba fa. Kuma ka rika sa wando in zaka fita. This is Sportways. Ina masu bukatar a yi musu Sportways kamar na kwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu bukatar a yi musu Sportways za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportways.